wani bawan Allah ne yake tambaya kan cewa ya taso daga wata kasa daban to ya dau niyyar azumi 30 cikin wannan 30 su a can to da haka zai ma'ana zai sauka a matsayin ya sha ruwa to bayan ya sauka an dare yayi an sha ruwa sai zamto garin su da ya dawo washe gari za su tashi azumi na 30 kuma shi kuma yayi 30 da shi kuma yayi 30 da haka in yayi tashi tare da su zai zamto yayi azumi 31 kenan shi yake tambaya to ya zai irin wannan in ta faru a garin da yaje za a yi azumi shi kuma ya riga ya cika to ba zai yi azumi ba kuma ba zai ƙi yin azumi ba zai kama baki ne ba zai ci ba ba zai sha ba ba don alfarma su suna cikin watan suna azumi shi ne zai kama baki ba zai ci ba zai sha ba kuma ba kuma azumi ba ne shi tunda nasa ya cika don kowane ƙilimi da kowane yanki a duniya sada da nasu ganin to daga inda yake an yi nasa ganin ya cika saboda haka abin da ya kamata ya yi ya kame baki ai irin wannan Ali Ibrahim an tuna ko ya taɓa samun ma'amaka ko saboda haka mu azumin da muka ɗauka a nan a Najeriya sannan ya cika 30 mu a goma su kuma a Saudiya sannan za su cika 30 in mun bi su mun yi da ɗaya ina ganin har da kai ko a gani sai muka bari azumi amma ba mu ci ba ba mu sha ba muka kama baki mafi yawan mu ma muka yi zaman mu a masauki sai da magaruba muka fita harami haka ya kamata ya yi amma dai wallahu a'lam mun sha haka wanda kuma ya shigo garinsu sai ya zamto su kuma hakan aka san haka ne za su kuma kamar yayi azumi 28 haka eh su kuma sai su kuma za su gobe sallah ya kamata ya tashi da azumi 29 shi kuma sai zamto su kuma gobe sallah Eid eh zai kama bakin ne shi ma yayi azumin sa kenan eh a ai ba azumi ran Eid ba zai ci ba zai sha ba gaskiya kuma zai kama baki in ma ya ci zai rama shi uzuri ne ramuwa zai yi ya cika sa idan ku su 29 za su kai ran nan su gama shi kuma yana ganin na tawo da 28 ko kuma yana ganin ya tawo da 29 sai ya cika tare da su su 30 idan kuma 28 zai su kuma ran gobe za su yi sallah za su cika 29 sai ya bi su su cika 29 amma inda ya tawaya akan 29 ya tawaya akan 30 to ba zai azumi ba zai kama baki sai kuma bayan sallah ya rama saboda kaga wannan rana ya samu kansa cikin wani yanayin da ya samu waɗanda suke cikin walimar Allah ba azumi ranar Eid sai da yin shi ta wa'i kuma da azumin daga inda ya taho kuma ya zo ya samu garin su kuma gashi suna sallah kaga wannan zai cika azumin amma a ce ya sauka gari za a yi sallah kuma gobe ya ɗau azumi gaskiya wannan bai kamata ba man sama yawmar idi faƙar asabar kasimi gara in ya zama lalura gare shi ya kama bakinsa ko kuma ya sha ruwa tare da su saboda uzuri ne zai ramuwa ba tare da kafara ba wannan shi ne abin da ya fi dacewa amma dai wallahu a'lam to shi kuma wannan wai kwanciya ya manta bai wankan janaba ba kuma har alfajir yake to lokacin sahur ya sai tashi wankan janaba azumin sana nan kwana da janaba ba ya bata azumi sai dai bai dai kamata ba dama zama da janaba ko ba azumi ai bai kamata ba mutum ya kwanta in dai ya zama lalle baccin zai yi kuma ga janaba to ya tashi wannan alwala da za ta halatta masa baccin wannan alwala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi ya kuma umarni mai janaba in zai bacci ya yi mun karanta Buhari ko to sai dai iya wannan ko da azumi ne ko ba azumi ne inda janaba mutum bacci zai yi to ya yi alwala amma ya tashi ya yi wanka musamman azumi lokacin ibada ya ci gaba da ibada shi ne abin da ya fi harful fa'i wallahu a'lam harafin fa shehu ya ce فإن مديح الهاشمي سلاهي وجه شبه أنزوط ولا الرماه متى أذكروا أو نازلوا فخديمه يردد ربي في المساء والصباح
وإني به أغزو الإداوة أبيده بدون رجال أو بدون سلاح يخافون مني كل يوم مدافعا وحسبي دفاع الله فيه سلاحي إذا ما أنادي خفية فخلاقهم بدون قتال أو بدون ربد مراحي لمن ملك هذا الأرض يوم وقبله فللواحد القهار منح نجاهي كفاني كفاني ما بقيت فلا عرى فسادا صلاحا بل أديم كفاهي فإن فلاح العالمين بقف يفا قد أسدى لمن والاه كل فلاحي به قد ألت أرب البصيدة بعدما أزل وضيم تات كل جناحي به برعوا في العلم بعد جحالة ونالوا عيد الحزن كل رباه وقد كسروا كسرى ودمر قيصرى جيوشهم بالبيد أو بالرماه تراهم وأبطال البلاد تخالهم من الجن والأملاك بين السلاح فلم يعتروهم مثل روح محمد غدو بذكراه وفيه رواه أدل قوافي شائب الفوز قاصد بآيات حب في الأمين سحاه عليه صلاة الله ثم سلامه برحم ديه سكر دون جناح عليه صلاة الله ثم سلامه وجيه الإمام الحاشمي جناح عليه صلاة الله ثم سلامه وذكر المقفى في شعون نجاح عليه صلاة الله ثم سلامه محياه إنسان عيون ملاه عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وآل فلاح حرف الفاء حرف الفاء فإن مديح الحاشمي سلاحي شويتي حقيقة يا بنبا هاشم دنجي النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيني سلاحي مكامينا وجيشي شيني رندنا نانا ياكي به أغزو إوال الرماح شيني نكي يا قرواتو ما سمان يمن يندوغا يننا ما سسكا ما سمان يمن يمكامي سدوكي نمكيا da yaban annabi nake ya kasu in karkashe su ne nasara akan su mata askaru ko da yaushe suka yi taron sojojin su suka yi hadu suka hadu auna zalu ko suka sauka suna masu nufin yaki na fa khadimuhu yuraddidu rabbi fil masa na'am fa khadimuhu hadimin manzon Allah shine ni manzon Allah suka tara akai na ko dan zaka samu wannan hadimin yuraddidu rabbi yana maimaita ambatan ubangiji na fil masa ina maimaita ambatan Allah ina ta kiran Allah ina ta salati ga manzon Allah a cikin yammaci na was sabahi da kuma asbahi na duk aibatan Allah nake ta maimaitawa sai Allah ya da addu'a sai Allah ya bani nasara da yaban manzon Allah kuma sai in danne su su kwana ba nasara ni ko ne nasara akan su kaga an ba mu sirrin nasara kenan dan to dan kan mutun ya ce wata dabara zai ko wani zage-zage zai yi ko wani kwafa ko wani ramuwa ko wani shakenci zikirin Allah kawai da salati ga manzon Allah shine maganin makiya shine maganin mayu da mahasada ambatan annabi safa da yamma hasbunallahu wa ni'mal wakeel kada ta yanke daga bakin ka da safa da yamma da rana da daddare salatul fatihi bismillah in yaso din mai nufin shari'a ya taho annabi kenan sallallahu alaihi wasallam nishadi kama ka dauko diwani ita yaban manzo Allah addu'o'in shehu da dafa'o'in da suke ciki su ta aiki ba ruwan ka kasa kana da madafa jama'a annabi ya ce ba bawa baya to zarta mutakar bai da mataimaki sai Allah Allah ya ce ina taimakon bawan da bai da kowa sai ni to bari ki addu'a
وإني شيء يتي حقيقة ني إنياس به أغزل إدا دا النبي محمد نينكي يا كرمك يا وأبيدهم كما نحلق الدسو بدون رجال باتارد دا كاروبا وانا متبانا تارو وسمذا جيكو متانيكو ما يقا أو بدون سلاح باكما تارد مكامي بانا ياكي دا النبي محمد salati gare shi da yabansa da tsananin soyayyarsa da riko da sunnoninsa da su ake yaki sune makamai in ba su ka kama ba tun za a make kawa to Sheikh Ibrahim yace sune makamai na da sune kuma nake yakaddan makiya kuma kowa ya ga yadda ya yake su kuma ya nasara na'am yakhafuna minni kullu yawmin kowanne rana suna jin tsoro daga gare ni tsoro suke su gamu da ni azo abu gama ina da makamai na khafuna minni kullu yawmin madafi'an halin kasancewa ta ni ina abin mai tunkudewa ana tunkude dan na da dafai ana tunkudewa gare ni halin kasancewa ta ni mudafi'an mai tuntunkudewa ne daga Allah dafai na sharrori duka da bakan ciki da zalunci duka ni abin tunkudewa ne an tunkude su daga bari na wa hasbi difa'ullahi tunku da wannan ta ubangiji Allah ko da imin dafa'i hasbi ya ishe ni fihi silahi cikin wannan dafa'i na Allah makamai na suke na yaki izama unaji khufiyatan idan ko naje nayi munajati da Allah a boye na tan fa halaquhum biduni qitalin halaka su tazo fada da malam ba tsakar dare idan nayi munajati da Allah to halakan makiya da mahassada biduni qitalin yazo ya tabbata ba tare da yaki ba bal biduni jirahi ba tare da yin miki ko rauni ba ba wannan zan taba ba wannan zan tsikara ba wannan za a ji wa rauni amma mutun ya gama halaka dan na riga nayi munajati ga Allah Allahumma marrama na farimu ومن كادنا فكره ومن نسب لنا شوكة الشر فخذه ولا تمهله انغما كيد يتجا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم شكنا حسبي الله الحسيب غانا وعد الله كينان با هانيا با با مي ده مرتني با ده ايكي كما سنن النبي ادوغرا ده الله اي مناجاتي ده الله الله يسن كومي liman mulka hazal ardi gawane ne mulkin wannan kasa wai yake ne yaumi a yau dina wa qablahu daga banin yau din nan wai kasar tawace ce ne falil wahidil qahari ga Allah mai makadaici wanda yake daya talmirin jahi minhu najahi samun najahi na daga Allah yake kasar duka tasa ce da abin da yake kai ba da nasara da samun najahi da wargaje mahasada nawa duka daga Allah ne kuma shike da komai kafani ya ishe ni kafani Allah dai ya ishe ni ma bakitu mutakar dai da wanzo fala ara fasada salasa fasadan babu ina ganin barna salahan zama shi ne garuwa barna daban garuwan lamari daban bal udimu kafahi yace kaga kuwa ina mai dawamar da kai dina daga makiya kullun ana dawamar mun da samun nasara kenan da tabbatar da salaha da kaucewa fasadi da kuma kaudashi fa inna falaha alalamina shehu yace haqiqa rabotar talikai baki daya biqafwi man qadas dali man walahu daga biqafwi ko biqafwi biqafwi ya tabbata da koyi ga man wannan da qadas na liman walahu kullu falahi wannan dukkan wato ainihin rabauta yake zuruwa ga wanda ya koyi da shi shine annabi Muhammad
samun nasara da samun riba na talikai baki daya ya tabbata da koyi da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sababin sa ne yake zuro dukkanin baye baye da rabauta ga halittar Allah bihi kad alat arbul basidati da manzo Allah ne hakika kasar nan wato kasa ta dandar ya ta duniya ta daukaka ba adama uzilu arbu ko ba arbu ba na'am arbul basida larabawa na doran kasa ta daukaka bihi da manzo Allah ba adama uzilu bayan an kaskantar da su wadimu an zalince su ta ta kulli janahi karkashin dukkanin wani fuffike kowa da kowa ya zalince su an danne su an kaskantar da su larabawan basida an zalince su sun zama ba komai ba da manzo Allah ya zo ya fito a cikin su sai suka zama sun samu daukaka bihi barra'u fil ilmi ba'da jahalatin da sababin annabi ne suka yi fice suka yi kaya cikin ilimi su larabawan bayan da can suna cikin jahilci wanalu bu'aidal khusri suka samu kullu rabahi bayan asara da suka yi sai kuma suka zo daga baya suka samu dukkanin ribobi da sababin manzo Allah saboda sun bi annabi dukkanin larabawan da suka samu halaka suka samu tabewa ba riba a rayuwarsu sai suka zama sun samu daukaka kaskanci ya kauce zaluncin da ake musu babu shi sai suka zama madaukaka kuma suka samu ribobi masu yawa a rayuwa bayan da sun samu hasara wa qad kasaru kisra haƙiƙa sun karya kuma katangan nan na kisra wadan mara kaisara kuma kaisaru ta dan mara juyu shuhumu bil bidi wa juyu shuhumu wato rundunonin su sun karya kasara kaisara sun kuma dan mara da wato kaisara bil bidi da fararan masu au birri mahi ko da ainihin masu suka tarahum kana ganin su wa abdalul biladi takhaluhum ice sadaukan ga su sabon manzon Allah saboda sadaukan ta kai ce kana ganin waɗannan bayin Allah abokan manzo abdalul biladi sadaukan garuruwa ma takhaluhum tana yin zaton waɗannan min aljinni suna daga cikin aljannu saboda himma wal amlaki bainas silahi wayannan fa ko malaiku ne ne ba tare da wata kun makami ba ko bainas silahi tsakanin makamai in suka danno kai suka fara karo da kafirai suka fara zubar da sadaukai suka fara kwararar da jini suna bude garuruwa sadaukan garuruwan da suke dosa sahabban annabi saboda himmar su saboda sadaukan takar su saboda imanin su mutane rarrabuwa suke a kan su wasu su ce kai waɗannan ba mutane bane aljannu ne wasu ce kai aikin yafi karfin aljannu malaiku ne ba komai bane idan ga wannan nasara da wannan kurjini da wannan wato ainihin himma ce muhammadiya da kuma shauki da biyayyar annabi muhammadu saka sabon annabi suke ba sa tsoro ba sa shakka sai taimakon addinin Allah sai biyayya ga manzon Allah isa suka zama abun tsoro gurin duk wani shaki na'am falam yati ruhum babu wani ruhi da yazo a cikin ruhi yakan halitta mislu ruhi muhammadin misalin ruhi nan annabi muhammadu shine khairul arwahi guduwi bi zikrahu sammako na ga ambatan sa ne guda biyu wa fihi rawahi a cikin ambatan ruhin annabi sallallahu alaihi wa sallama ne sayyammaci na yake ina ambatan sa safe ina ambatan sa da yamma kuma ambatan guda biyu na zahiri da na badin na baqa'i da fana'i hissan wa ma'ana aikin da nake kenan adih li qawafi ice
ice warwaru mana ga kafiyoyi nawa sha'ibul fawdi qasidin gashin na mai ainihin furfuran nan na wato ainihin kai kuma na mai nifi ga yabo na manzo Allah bi ayati hubbin fil amini sihahi wannan furfura da kafiyoyi masu warwarwa da bayyanarwa ne da alamomi na soyayya ta cikin amintaccen Allah annabi Muhammadu عليه صلاة الله صلاة الله اتبتك من ذا الله ثم سلامه سنن قيسو السام براح مديه السكري إشير دسوا بمشان نم ما يننا أينهم أتانا نتين في با ما ينا تبتتشيني أي مشينا دسافيانا كل ناتكين ما يدبوا da shan abin da yake gigitar da ni na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma wannan abin da yake bugar da ni din babu laifi babu zulubi a cikin sa don ba wannan Allah ya hana bane wannan gundarin shauƙin Allah da manzon Allah ne yake bugarwa ba wai shan wani abu yake ba alaihi salatu llahi to kaga idan wannan bai san me ake nufi ba bai san wannan bangaren ba bai san ma to ai kaga yace kaji an shagiya basha komai ba sai annabi Muhammadu latin Allah itabbata gare shi summa salamuhu sannan gaisuwarsa madihul imam al-hashimi yaban bashiman dangi shugaba annabi Muhammadu janahi shine fukafukaina da nake tashi nake zuwa inna duk na so na samu riba alaihi salatu llahi latin Allah itabbata ga manzo Allah summa salamuhu sannan gaisuwarsa wa zikril muqaf fa shehu yace ambatan abun bi shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi shu'uni najahi shine najahi samun biyan bukata ta cikin dukkanin sha'anoni na duk sha'anin da na shiga ciki nake yi to samun najahi da abun ne ma a cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shu'uni istigraq aljinsi ne a cikin dukkanin sha'anoni nawa najahi na cikin ambatan manzon Allah ne Na'am alaihi salatu llahi salatin Allah itabbata ga manzo Allah summa salamuhu sannan gaisuwarsa muhayyahu in sai uyuni milahi ishe maganan nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine mutantakan nan guda biyu na ainihin idaniyan nan na najahi zahiri da batini ido na haqiqa da na shari'a ya kyau ya zama abun kallo da abun tabbatar da mutun takassa mai kyau to daga cikin annabi Muhammadu ne alaihi salatu llahi latin Allah itabbata ga manzo Allah summa salamuhu sannan gaisuwarsa wa alin da alaye wa ashabin da sahabbai wa ahli falahi da kuma dukkanin ahlin rabauta sune mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hafizad ضعيف ذليل فاقد الحول جاوزا حدودا لجبار السماع وبارزا نحى الناس عن مدح النبي وذكره إليك تضرعنا لتحظو المبارزا ببغي وعدوان إنها كل مسلم تجمعهم إلا للهو فبارزا تولى جنابي وحمي كل أحبتي واهل اداء واهل اذن جابوا الينا المفاوضا على احمد المختار من عند ربه صلاه وتسليم تن الجوائز عليه صلاه الله ثم سلامه تقوي لنا ضد البغات المراكز عليه مع العالي الكرام وصابه مولاي حقا بارزا وتناجزا حرف الضاد arafin badi shehu yace da'ifun shi wanda nake magana kansa rarrauna ne zalilun shi mabukta da din ma zufi ne wala lalatacce ne mai shakiyanci yan wancanan kan ne na can nahiyar tayar ya matsantawa masu yaban annabi da zagi da to shi ne shehu ba na ana din nan bane huwa ne shi wadan mutumin ضعيف رروناني اكومي اديني رروناني باشي da komai na karfin komai ba himma kuma zalilu kaskantacce ne
فاقد الحول مرشن دباراني بيد وايو دولوني جاوزا حدودن يا كتر اياكا لجبار السماء نما حليچن سمي شيني الله وبارزا يا فتو نا فتو دا الله سبحان الله wannan ya shiga uku suke bari ku ji me yayi naha nasa amadhin nabi wannan me sufar da na ambace shi ya hana mutane daga barin yaban annabi muhammadu wa zikrihi da ammatan matsa idin da suka idin da zagi ana yaban annabi an yawaita ba kyau wane ne wane irin wannan masu wannan maganganun ne ba a ce an yawaita wai an yaba annabi wai yayi yawa ko kuma an zarfafa kajifa to wanda kodiye wannan ya ketare iyaka annabi muhammadu akwai wani mai iya yaban sa ya kai karshe har a ce an kai ma an yayi yawa wai san ya kadarin annabi ai rashin ladabi ne da rashin sanin annabi da rashin rabo maganan nan guda ɗaya tak ita ce dole ko an ki ko an so akan ta za a tsaya ita ce imam al-busiri ya faɗa kafin ma shehu da amma da atun nasara fi nabiyihi wa kum ma shi ta madan fihi wa takim abinda nasara suka ga wa annabin su annabi isa saboda tsananin bi da so suka ce masa dan Allah ne ko suka ce masa Allah ne to kakkai wannan annabi bawan Allah ne ba dan Allah ba kuma Allah Allah bai da da kuma Allah ɗaya ne bawa ne na Allah wannan Allah bai da kamar sa shine shehu to in dai ka fadu wannan ka tsaya a wannan aqidar to ko me ka fada na yaban annabi ka fada ka kyautata kai ladabi kawai sai dai a ce maka yi nutsuwa yi ladabi a wajen magana zinal qaula in hawalta madha muhammadin kai ladabi ka auna magana ka san abinda za ka fada kawai shine amma dangane da girma da daraja na annabi ba wanda ya san iya kanta ba wanda zai iya fadin ta sai dai kowa ya fada gurgudan yaqinin sa da gurgudan zaukin sa da gurgudan wujdanin sa amma annabi alaihi salatu wassalam wai san iya kadarin sa babu isa shi shehu yace idza qulta abdullahi sayyidu khalqihi litansiblahu ma shi'ta indai ka tabbatar ka fada annabi bawan Allah ne shugaban halittar Allah ne to abin didda ka so na fada na girma ka fada na sani la ta tashil idra kar ka ji tsoron fadin lalatattu su ce an zarfafa an shige iyaka ba a iya kaiwa iyakar ma balle a shige ta wa ma yasan iyakar banda hauka da shashanci iyakar darajar annabi banda Allah wa yasan ta agun Allah ma babu iyaka walle a ce wayoni ya yaye ba annabi har ya kai ya shige iyaka ya to ina ne iyakar shewa yace karka ji tsoron wannan wani gurin kuma yace la ta tashil kufra karka ji tsoron kafirci dan za a kafirta ka kafiya san annabi kafiya kaza kafiya shaddadawa amma a ce mana kafirai ba haka ake cewa ba kawai mai ba annabi da iya gurgurdan yanda za mu iya mun ga koyi muke da Allah Isa shehu yace kuma ya ban nasa ba ba wahala dan duk abin da zaka yi ba a cikin annabi akwai yi zaka yi kabari baka saka ma fadi duba da sauki saboda in ka zo zaka yi ba yanzu aka ce za a turo ka kaje ka yi wani sarki sai ka je ka nemi wasu mutane da suka san sarkin sai ka je kai binkice sai ka je kai kaza a hada ƙarece da za a hada ko to shi annabi ba haka bane shi ba wahala shehu yace wasalun sana'ul mustafa fadi ba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arifu shi an babu wahala yaban annabi dan da ka je zaka yabe shi wato sai dabi'o'in sa da ayyukansa su suke bayyana maka da yaban ga sunan afili mai gaskiya ne mai hakuri ne mai taimako ne mai kaza ne mai kyau ne mai ba idan da zaka ce bari in zauna in ce annabi mai kaza ba numfashi har ka fada ka mutu
kai tai in za a kai alkiyama za ta kai shekara miliyan 100 za a zauna kace annabi mai gaskiya mai amana mai ladabi mai tawaru mai tausayi mai taimako mai kaza mai kaza mai ba za su kare ba kaga ashe abin yaban nasa a fili yake ba wahala Allah ya kara annabi da rai na'am ilaika tadarra'na izuwa gare ka ne ya ubangiji Allah muka kankar da kai muna roƙonka ni tahzan mubariza domin ka kunyatar da mai fito na fito ga mu wanda yace da mu zai buga ko mu zai zaga ku shiru ku kyale mu ma ta shehu mun je mun yi munajatin tiri mutum je kwana wani waje Allah tsare mu gare ka Allah muka kaskantar da kai muna kaskantar da kai duk wanda ya fito da mu zai buga ko Allah ka kunyata shi kunyata shi ka tarwata shi an kuma gama saboda ba wai dan mu bane a'a in dan mu ne ko ma me kai mun ashe ba shi dan kansa yake wannan ba a'a shi tinginuwarsa da manzon Allah ne dan rigimar da fadan ya za a taba mu bayan muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam an taba mu raini akai wa annabi to ba za mu bari a raina annabi ba wai ba dan irin na Allah ne da manzo Allah kaga duka annabi baya fushi sai an taba Allah kuma mutum zai zo gaban manzo Allah yayi rashin kunya ya fada abin da ya ga dama to in hankalin manzo Allah ya tashi ba dan wai shi ba a'a damuwar manzon Allah dan me za a zo a taba manzon Allah ba Muhammad bin Abdullah wai kankin kansa shi manzo ne fa na Allah saboda tsananin sansa da Allah ya za a taba na Allah dan aikin Allah to shehu ma ba wai shi dan shi shehu da Ibrahim in yas bane a'a shi narkakke ne hadimi ne masoyi ne magaji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to dan me za a taba na manzon Allah mu kyale sai mun munajati Allahumma marhamna faru wa makadana fakilu wa man nasabana shaukata sharifa wa la tuhilu saboda annabi na'am bibagin wa udwani da zalunci da kuma shishigi na hakullu muslimin ya hana dukkanin musulmi diya hana tajamma'uhum illa lilahwin da ya kwankwada a gare su face illa lilahwin illa lilahwin face sai dan wargi fabariza sannan ya fito na fito da shi duka annabi ya hana wanda kuma duk ya taso mana da zalunci annabi yana mai hani gare shi yana mai taure shi tawalla janabi yana mai jibanta janibi na da karewa da tsarewa wahami kullu ahibbati jibanci dukkanin janibi na ya rasulullahi yadda yana azalimi ya zalunci ya kame mai shishigi to shine yace ya rasulullahi jibanci janibi na duka wa ahlik idan ka kuma tsare dukkanin masoya na ka halakar da kuma makiya jabu ilainal mafawiza suka yanke je dukka zuwa gare mu dan su cutar da mu Allah damke su alakar da su albarkacin manzo Allah salatu wa taslimun salati da taslimi na Allah ala ahmad al mukhtari tabbata bisa annabi Ahmad abin zaban Allah min inda rabbihi daga wajen ubangijin sa Allah salatin yake tunilul jawaiza da take ba yadda ba ake ba samun bayar da baye baye zuwa gare mu da albarkacin salatin nan namu gare shi alaihi salatullahi salatin Allah ita bata ga manzo Allah summa salamuhu sannan gaisuwarsa tuqawilana ضد البغات المراكز me karfafa marakiza herkotocin mu a gare mu kishiyan nan na makiya mana makafan mu da hadarorin mu da zawoyoyin mu da jama'o'in mu da herkota mu duk duniya inna take mu almajiran shehu yake roka wannan salatin ta karfafa kowace nahiyoyin mu da jama'o'in amin ضد
رد البوغاتي المراكز تنا كي تنا تنا كما كيشير واتو الظالمي هيد كوتوتين مو دا زاويوين مو كيشيوين ne ga واتو mazaunai da wajajen shirme na makiya da munkirai to Allah yana karfafa wannan da albarkacin manzo Allah wayancan kuma nasu Allah yana raunana ta alaihi ma al'al kirami salati ita shi saka ji suna suna shi saka fada da shehu hayo ba bari ba salatin Allah ita bata ga manzo Allah wasabihi sanan gaisuwarsa da sahabbansa amaulaya haqqan barizan ya ubangiji Allah barizan ya mubaraza gare su wata najiza kuma ka jefaffar ka jajjefe su a wargazar da su albarkacin salatin ga manzo Allah ya ubangiji Allah harful qaf قد استوجب النار والعار والمقتى فتنرب فصل الوصل او حول اربتا فاني من اهوى وحق صفاته برقم حسود او مناول لنا بتا قد احببته حتى اراني وكنته وربي لم يخلق مناقانا ولا وقتا فجاورت ضاها احمد البدر ناصري وجاوره شعري وجاورني بيتا بدالي محياه حباني وصاله ومنى لسر المصطفى اكثر سمتا واني موصول وامد الم الي قبيل الكون والكون ما شتا عليه صلاه الله ثم سلامه وال وصحاب امر الوقت والبيت حرف القاف قد استوجب الشنارة شويتي حقيقه يا تشنشي يا وجبتي غموا ده شنار ايبو والعار ده ايبو دي الشنار العار العار الشنار ابن نفي دي ايبو ده ليفي والمقتا مقتو عذاب ده الله wannan wane ne fatan ya gamu da ya cancanci gamuwa da aibu da laifi da kuma azaba daga hadara Allah fatan mutum rama faslal wasli da yi nufin rabe sadajjan abu au hawalal batta ko yi nufin datsewa ma ya yanke ya raba shi duk wanne ce sai ya haka ce hadaran manzo Allah ko to wallahi ya gamu da aibu kace ga bayin Allah anarke cikin manzon Allah suna rike da waliyan Allah kace zaka zo sai ka yi wani surkulle da wani ƙaryace ƙaryace ka wargaza mutane ka raba su da annabi to wannan duk yace zai wannan qadista wajaba shannara wal ara wal makata wannan duk yace sai yayi haka duk wani surutu da wani ƙaryace ƙaryace da zagin bayin Allah wai a raba bayin Allah da Allah da annabi to duk wannan yace haka ga abin da shehu yace ya gamu da shi shi sa aka ga lalacewa take a fili a gama hayaniya a koma shiru ka suba labari an gama gamuwa da aro da shannaru da makatu da battu daga tabbata ga barba ja bayi zuwa annabi kawai a so manzon Allah abi manzon Allah a rike sunoninsa kuma sanin annabi da bansa da sai an san masoyansa da halifofinsa da na'ibansa wajensu ake samu a san manzon Allah domin shi annabi babban ne ba wanda ya sai tafi ba tare da tsani da wasu da ba sai ka rike bayin Allah waliyai waɗanda ake zagin nan ko to su suka san annabi su suke tare da annabi su suke wasalar da bayi ga annabi su suke nosar da soyayyar manzo Allah irin su shehu wanda yace ba ruwansa ya watsar da su ba sai sai zai zage su kawai ya tura tsani ne ba zai je wajen manzo Allah ba Allah ka kiyaye amin ka kiyaye mu amin kada addu'a ka shin Allah ka kiyaye mu amin dan kanka zo ka ce Allah ka kiyaye a'a ka kiyaye mu amin Allah ka ba mu yawar rai Allah ka ba mu ka tsare mu na'am
fa'in niya min ahwa yace ni ne wannan da nake so ga manzo Allah wa haqqi sifatihi na iran zuwa da haƙin nan na sifofinsa da makaman nan nasa wajen Allah ni ni ne mai son manzo Allah bi rakmi hasudin na fada ka ko a bisa turmi zahancin mahassadin annabi mu muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna ƙara son sa kuma muna yaban sa kuma muna son masoyan sa ma sadina turmuza hancin kan da shehu shi sa ba koyewa me da ma soyayya ba ta koya an kaga ta koya babu ita ne ballanta na ta shugaba muna son annabi muna rejan sa ba za mu bari ba muna nan a hukace kowa ya tsaya wallahi dan an barka a bayan an gama da kai ba wanda zai zo ya fika da wani abu ya burge ka ko kai ko kai nadama an fika kudi ko an fika kaza وما ما تراني فالرسول ضمير واسماؤه اعلام اشخاص علتي وما ما تراني فالرسول ضمير نسى ما كان ضمير ماذا الله سويا شيء بسكي كذا حببته حتى اراني حتى اراني كنته وربي لم يخلق مكانا tun lokacin da na zama shi ya zama ni ubangiji Allah bai halicci bigire ba wala waqta wala lokaci tun ba guri ba lokaci na soyayyar na narke na zama shi ya zama ni koga gigi wagaga wane mutum shi kara shau faila amin na'am fazawartu daha ni kan haqiqa na makotakanci daha annabi muhammadu ahmad al-badri ahmadu wanda yake wata nasiri me te mako na wajawara hu shi iri waka na ya makoce shi wajawara ni baita ni kuma ya makotakance ni gida daki da daki ina jin annabi ina ji na kullun a daki muna tare da shi waƙoƙi na kuma da yabanni na suna tare da annabi kullun ni kuma yana tare da ni kullun wannan farala ce dole ya hasada ngode alhamdulillah na'am badali muhayyahu ice magana na manzo ya bayyana gare ni habani wisalahu ya bani saduwa da shi ma na fuska sa na gani dau wal na gani ya bani saduwa kuma na wasuli wa man nala sirral mustafa sai ce kai ba zai fado a bangaren ne shiru amma dai na ga muku na gan shi ne wasuli mun tattauna muna tattaunawa sauran abun ba zai fado ba domin wanda dai ya samu sirrin mustafa annabi muhammadu aksara sumta yana yawaita yin gu da abin nan ba fa magana nake ba ma yi shiru bana magana na yi gu ta to ina ga an yi magana wannan ba an yi sumta an yi shiru ne ne samu sirrin mustafa gum yake isan kaji wani yana wani wasa da hadara to bai gano bane bai samu sirrin bane wa inni ya mawsulun ne abun sadarwa ne wa ahmadu alimun tintinfa ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadar da ni da Allah kuma ina hada da shi ni tintinin mawsulun in ba mawsulu ba zai zo ya dinga wasalu ba ba shike wasalar da mu ba Sheikh Ibrahim yes in lam yakun wasilan fa kayfa yuwassilu ghayra fa inni mawsulun ni haqiqa abun sadarwa ne da manzo Allah wa ahmadu alimun kuma annabi ahmadu masani ne da ni ilayya qubailal kauni ya isani da ni da sadar da ni da shi tun gabanin kasantattu wal kaunu ma shatta tun halittar ma da aka zo aka yi su ba su daidaitu ba tun a alamul arwahi muke tare ba a shiga alamul ajsad ba ballanta na a zo alamul tashtiti wanda ya misali da shi wal kaunu ma shatta ai ma tashattatat wannan bai je can ba wannan bai je can ba an yi tashattuti alamu tashtiti daga sannan aka zo alamu tafariki shine zaka ga daga wannan ya fito wannan daga wannan ya fito aka shattatu daga ruhi daga jikuna alamul arwahi
alamu al-ajisadi, alamu al-tashtiti, alamu al-tafariki ko daga tafariki ne kuma aka samu kabailu da shi'ibu da kuma biladu da buldanu da qura da bawadi duka aka bambanta anan sai da aka hawa na biyar san yare ya bayyana ma wannan ina kwana wannan ke wannan kelan jabe wannan gudumoni wannan kaifan lail duka sai da aka zo martaba ta biyar to tun kafin tun a tafarko muke tare da annabi ya sani muna tare ya hade ne da shi muna hade komai da ya fito daga bayan ne muna tare da manzon Allah na'am alayhi salatu Allah salatin Allah ita ba ta ga manzon Allah summa salamuhu sannan gaisuwarsa wa alin da alaye wa sahbin da sahabbai amarul waqta alu da sabu sune wadannan da suka raya ainihin lokaci wal baita da kuma wato ainihin gidaje duka da ko ina su suka raya lokaci da gurare mahal da ko ina sabon annabi su suka raya komai da komai da musulunci da imani da ihsani radiyallahu anhum sai magana bangaren yaraka aiwa a Najeriya ana da yaraka kusan 300 da wani abu ko ma sama da haka karuwa suke yaraka yanzu sun tafi wajen 400 ma da wani yare yana karuwa ne Allah ne yake mutane suna tasowa da yaran ne koko su sometimes ana kirkira ne kirkira ne daga ilhama ne yake zuwa daga wannan yaran a fitar da wannan yaran zaka ji ko a cikin yare dai sai kaji ana samun ma'anonin abubuwa da yawa zaka ji ko a wani yanzu akwai banufan da in yana nufanci wani banufan zai ji amma sai ya tambayi wani abubuwa so ko yanzu ga ban banufan kwara irin nufancin sa ya sha banban da banufan Niger bayaraban ogoba sho yarabancin sa yana shan banban da bayaraban Lagos ko na kwara hakan samu to anan ne a tsakan kanun wannan ne sai wannan yake ta fita ko a gwari yaran gwari kaga zaka ga kala ya kusan wajen 70 da wani abu yare kala da ko mu gashi nan ko su zance a Hausa ga su ma yana karuwa kaga gashi ba haushi ne ban haushi ko a shi haka zaka gani haka ko fulani zaka ga wani fulatan yana da fulatanci a cikin wannan zaka ga akwai wani yaran kala to irin wannan ne yake karuwa wasu kuma ana haifar da wani ko a Hausa ma akwai yaran da yanzu za a fitar da shi Bahaushe ba zai iya sanin wannan ba kuma Hausa ne da za a karfafi irin wannan zaka ga ana da fitar da wadansu yarurruka daban wannan kawai wata hikima ce ta Allah kuma ba za ta yanke ba za ta kare ba da zaka ji an ce Najeriya yare ya kai wajen 180 ya kai wajen 200 yare ya kai 250 yanzu ana nan yan shekaru kadan yanzu yaran ya haura 300 ya tafi 400 da wani abu a Najeriya wata hikima ce ta Allah da ilhama da yake yi wa bayinsa a larabci ma zaka je ka samu irin wannan zaka ga na kabilun larabawa larabcin ne amma kala ko in ka je misra zaka ji ana cewa misra zaka dauka larabci ake yi sosai to wannan larabcin sai ka je ka samu malamai a jami'o'i ko a wajen malaman su shine zaka ji larabci sahihi irin wannan da muke yi na littattafan nan amma akwai larabcin su daban na kyaudanci na amiya da suke yi daban in ka ce sunan mace almar'a ba to da larabcin misa sunan mace sitti ko amma da larabci na littafi zaka ce mata almar'atu ko to ire-iren waɗannan duka haka zaka ga da yawa suna fitowa in ka shiga ƙauyukan larabawan zaka samu waɗansu yarurruka daban to haka ne yare yake yawa ya larabci ma wasu ana istinbadin kalmomi kuma wannan ƙoshi ne ga larabci ana samun haka ko mutum ya ƙoshi da larabci ya fahimci ka'ida ma shi ma na iya zaka ga ya fitar da wata kalma daga cikin manyan bayan Allah da Allah ya ba haske suna iya haka shi yasa ko mutum larabci yayi ko magana yayi in kana da hankali idan ka ji wasali da ba irin wannan ka sani a ka'idar ba to karka ce zaka ce wa mutum bai yi daidai ba irin masu cewa sun iya din nan a'a
ta iya yiwa akwai wata madogara da ta bada dama inna kake zaton kisra za a yi shi kuma yayi rufa kuma wannan rufar haka take kuma wancan kisrar kai din nan ka santa shine kaida shine abin da yafi yawa ta iya yiwa akwai inna aka halatta a yi rufa wannan abin kuma zai iya zama shazi ko nadiri kuma ba za a hana ai amfani da shi ba domin masu yin wannan masu wannan suna da damar yin haka da yawa shi sa shi karatu ba ya samuwa sai da ladabi in ka da sirri shi ma ba ya samuwa sai da ladabi idan ka zo ka samu wani yace ga wani lakani ka je kai ko kana da shi ka ce ka gode ka karba ta iya yiwa izinin wannan yafi izinin wajen ka inganci kana zuwa kai da wannan izinin Allah ya biya bukata Allahu akbar ka gani idan ka ji wani karatu wani yayi wasali yayi kisra ka ce zaka gyara bai iya ba ko to ka iya fadawa gararin da wannan da ya fada din kuma ya zama da hujja shine daidai abinda yare ba wajibi bane ba yanzu kana ji ba muna tare zaka ga mutun yana magana da namiji yake yi amma saboda ba yaran sa bane mace yake ba wa namijin ko zai ce masa in ka gama ka same ni ina waje zai ce Zaido in kin gama ina waje ko ba haka ake ba kuma haka za a amsa kuma zai ya same ta ya same shi kuma ta same shi kuma ta da wajen haka to ake komai a nitsa ake yi daidai sai Allah amma gaskiya akwai malaman da suka tabbata suka cika suna da dama iya larabci ma suna fitar da nasu ka'idojin kuma sun gama sun fitar da abin da suka fitar sai an koma babban kundi alqur'ani kuma aga abin yana nan la kara na budaraji alhamdulillah salatu